inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai shigo. Kai? Wallahi sai shigo. No. To wannan bawan Allah lafiya ya zindimo da gudu haka? Wallahi ban sani. Anya lafiya? Wai ne ke faruwa ne na gaban Allah ne ya wuce a guje. Wallahi ma mun sani. Ba mu sani. Ai kamata ya bi shi a duba. Wallahi ka san. Ya rantsi da Allah. Tambayan ka muke me ke faruwa wai ko aka je Gaya mana gaskiya. Yawwa zan gaya muku yi haƙuri. Abin da yasa ku ina gudu ina gasan sun shigo ba. Wani abokina da yake kasar China yace zai tura min katin naira 50. Katin kasa 50 kasa kake mu 50 ke wannan wuri. Ma kuwa. Katin la wannan uban gudu. Ai ku ba ka labarin ba ai ku ji. Yawwa kuna ji? Shi ne yanzu ina tsaye can baya kawai sai na ji kiɗin naira 50 ta hawo. Ya fallo abu ina wallahi gasan sun shigo. Wannan ya raina mana. Ka sa muka ita wannan kalle Ku haƙuri.